Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya alƙawarta tallafawa tsare-tsaren manufofin taimakawa al'umma da ci gabansu don magance matsalolin tattalin arziki a jihar Kano. Dangote ya yi wannan alƙawarin ne a lokacin da ya ziyarci gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a gidan gwamnatin jihar a ranar Juma'a. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ya ce, Dangote ya ce yana sane da halin matsin rayuwa da talakawan ƙasar ke fuskanta. Dangote ya alƙawarta bayar da tallafi don inganta fannonin lafiya da ilimi da hanyoyin yaƙi da talauci ga masu ƙaramin ƙarfi a jihar. Attajirin ɗan kasuwar ya alƙawarta yin aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin jihar don bunƙasa ci gaban al'ummar jihar. A nasa ɓangaren gwamnan jihar ya gode wa hamshakin ɗan kasuwar bisa manyan ayyukan ci gaba da ya samar musamman ma a sashen kula da masu buƙatar gaggawa da ɗakunan tiyata na haihuwa da na yara a asibitin Murtala da ke jihar. Sannan kuma gwamnan ya buƙaci Dangote ya tallafa wa jihar don gina tashar samar da wutar lantarki mai zaman kanta domin farfaɗo da masana'antun jihar don bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙarfafa jihar. Haka kuma gwamna Abba Kabir ya shaida wa Dangote cewa jihar na cikin tsananin buƙatar asibitin kula da masu lalurar cutar sikila domin samar da magunguna kyauta ga masu lalurar. A ɓangaren ababen more rayuwa, gwamnan ya buƙaci tallafin Dangote don gina tituna na zamani da gidaje da ci gaban al'umma da sauran fannoni. Mu dai fatan mu anan shine Ubangiji Allah ya taimaki jihar Kano da al'ummar cikinta baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya bamu zaman lafiya, ya bamu shugabanni na gari. Amin summa amin.